Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu. Wane ne ƙaraso mana? A ya haka Jauro. Bari shigo. Jauro. Kai, Jauro. Kai na ganka fa wallahi ka shigo kana ta abun nan yanzu na she ina za ka je ne na ganka da ƴar jaka haka. Ai ni nan da kake gani na. Ina yin ka. Kaduna na nufa. Kaduna? Kaduna na nufa. Kaduna me za ka yi a Kaduna? Ai in jin gaya ma. Wurin Adam A. Langwaza ni. Kana nufin wanda muke kallo a cikin shalabijin din nan shine fa Adamu Zango fa shamfa cikin Kaduna fa. Gurin sa za ka je? Bare ma kuwa gunsa zan tafi. In ka je ka she ni Jauro ina gaishe shi ka ji ko har ke manta don Allah. Abu da amma Zauro. Ai in dai mun haɗu da Adam A. Zango zan gaya masa kana gaishe shi. Don Allah in ka je kar ke manta fa. Babu damuwa. Babu damuwa. Babu damuwa. Sauka lafiya ka ji. Kaje sauka lafiya. A gaida shanun. To shikenan. A gaida su. Shanu kan suna shan sun tafi kiwo. To shikenan sai an jima. Sun tafi kiwo. Sai an jima. Ai sun tafi kiwo. Rashin farko ina son ka kafta mishi mari. Kai! Wani kafta ba ta ba. Shikenan yanzu a sake sabo. Sarkin daji. A kafta. Wannan wace iriyar rikita ce. Ba malam, menene haka? Haka kudi sai ka rika haɗa mutane faɗa. Kun tashi mana.